gama ba na wannan mutumin da muna zaune ya zo ya same mu wani yaro wani katoto dama shi ne mai kelin nan na bayan layi ki ta yanzu mu je gurin shiga shi can a zaune ga si sai kwa yana yi Allah ta taimake wa Assalamu alaikum salam. Alaka ko lafiya kalau. mun zo ne akan magana kuran nan kan magana yaran nan dama na gaya ma magana mu biyu idan na sire kanki mu biyu yaran nan an bashi jari an bashi ya cinye nan ke to a taimaka a bamu kura mu an dinga yin dariya ina yin abu duk saboda kai kana mu iskanci ko dan garuwa mai naman ke wannan ba shi bane ba aka ce an ba shi ko Alhaji Mati ya ci balas wala ba wannan shine wallahi Alhaji kariya ne gaskiya dai ba zan iya ba kura ba an ce ya ciyo Alhaji Mati ba yanzu haka Alhaji Mati neman sa yake abin da Alhaji Allah kai hakuri ni na dau nauyin kama balance da kaina to yanzu ku je zan yi shawara duk abin da na yanke zan zo in same ku sai in ga jiya za Alhaji ki tausaya to Alhaji a gaban ka zamu da wajen ina ji wallahi idan aka bada kuran nan ya je ya ci wani kudin gora zan samu gore daure shi ma zan yi ni ai ba Alhaji Mati ba dari gore ba da imani akan kuɗi kar ka ga Alhaji Mati ya rabe hakan ma sai na yi shawara zan ba ku to Alhaji ki kokarta mu tafi ke mu guna